Gatanar da tanarku. Ku zo ku ji ta. Yau na zo ne in ba ku labari yadda social media ta taka rawa a rayuwata a matsayin wacce take girke-girke a yanar gizo-gizo. Ta dai fara ne da soyayyar da nake wa girke-girke, sai kuma Instagram accounts da su kaɗai na fara. Bayan haka kuma soyayyar ku da kuma support da na samu a Instagram ta canza mini rayuwata. Ba ma shi ne ba. Ba abin da ya fi bani alfahari kamar cewa na ɗauko mutane biyu na ba su aiki, suna aiki a ƙarƙashina, wato kamar assistant ina da kuma manajana. Ta shafukan sada zumunta kamar YouTube, Facebook da Instagram na samu abokai masu son abinci kamar ni, mun kulle abokantaka. So, ni dai kun ji labarina, saboda haka ina so in ji labarin ku. Ki creating one video ku gaya mana yadda social media ta canza muku rayuwarku, ko kuwa tana gab da canza muku rayuwarku. Sai ku yi tagging at storystoryhub domin mu samu mu karfafa ma waɗanda suke so su canza rayuwarsu ta yanar gizo-gizo. Kada kuma mu manta, ga fa girki na ta yi lau, ta yi jau, yanzu dai bari mu ci.